kaineh abun yabonah. Amaduna sanye da dawar ga MADIHAI mabiyan ka ne, nafsi fida ka kai lamariya. Kyawun sura Allahu kai na saka a fari, Allah dan kai ka mulki kowa. In ka so yau ka juya mulkin, ka sauke sarki ka ɗaura bawa. In ka so har a yau a haihu, gobe kowa na a kushewa. Sarki ka ganni nima, sani a sahun taya zara. Ƙaunar ka ce babbar ibada, ya kubutar duka kubutattu, ya mai sunna mai farilla, da so da bin ka za a amintu. Mai baka doshi ke da riba, da kai kaɗai ni na wadatu. Idan ka so ni kowa ya bar ni, mai hasanai mai ya haidara. Ya zulkamal wane kamar ka, duk anbiya kai ne fiyayye, da kai ake fahimtar ka Abdul, akan mu kai kadai ne tsayayye. Kowa da kai yake ƙara girma, ka baiwa babba ka bai na goye. Ƙaunar ka ce take sani maye, Amadu ya sayi da luwara. Ya mai madinatul arabi, zuwan mu kai ne sanadi. Kyautar ka san ba a rububi, majiginar Allah ahadi. Mai sanya kauna ta yau ladabi, kai ne guda ɗaya taka Ahmadi. Ka sanya kafirai rububi, Isha ce ina bara, ina bara. Mai kyan launi mai kyau na sura, waye ya ce wai ba kai bane ba. Bayan da dan kai akai azaba, aljannar ma kai za ka yi zaba. Sayyidina mai kaifin takwabba, yayin ka ba zai taɓa gushi ba. Shi fa bai taɓa yin sayyidiya ba, amma ya shi ɗaukaka ba a yi ba. Ɗaukaka ba. Idan na zo da sallama mafari, to na sani kana ji kamali. Ya mai gida hadimin ka ne ni, mai yaban faɗiwa da ali. Aya mafi taimako gabayi, shareef usama ɗan shareef misali. Na ne abin dan Usman sarki, shareef Rabi'u Amanarrasool. Ya mai cikar matsayi da alfarma, banga abin yabo wanda ke. Tunda na rayu da uwa da awa, akwai a tashi ba rasa komai ba. Tunda na buɗe ido na kallo, banga abin yabo wanda
gana ado da kaɗe mun yi jaba ka soniya mai kogon hira. Na tuba sai ke ka bani faitani iyaban ina ta shauƙi gare shi farzo mijin juwaira sayyidina ba kanana ra'uku mai rabawa gabani dai sai sunana madina ya badar tama amana ce tara gayya kai ne guda jinin zakiya labai ka tilo abun yabawa labai ka haske mai haskakawa labai ka inuwa gurin fakewa labai ka ya badar tama annabu ya badar tama. Masoyanka ne ni annabi, ni masoyanka ne ni annabi, zan so a tallafe ni annabi, domin ina da rauni annabi, soyayyar ka na fita ni annabi, Allah roƙo na ka bani annabi, Allah ba yadda zan yi ni annabi, Allah Allah cicciɓa ni annabi, mata na in ganshi ne ni annabi, wayo daɗi lallabe ni annabi, ce annabi ne ya taɓa ni annabi, wayo zan ji daɗi a ce annabi nake ta kallo, salli ala sayyidil wara. mai fita janna abin yabawa filar ka ne aka dare rana ta zo duhu ya yi wucewa ya mallahu khuluqin azim kai ka kira wata yayi tahowa da sankara bu zai duba bayi ranar da kowa ke jira. Tafiyar ban nabina ya mai gani da ganin buwayi kaunar ka ce a cikin jikina ko bambara ta na miko ya mai rabon wuta har da janna ranar da rai sai bar jikina ka zo garan Najib na yi bara. Saman da kake ragowa ya mai gida faharin annabawa khairul bariya bunka da tsayawa yabo da amma zan kashi nake tilawa kullum ina ta yi ina da nisawa wuri na ne kawai soyayyo gadowa ya shugaba sharabobin ziyara. Salamu alaika ya abin yabawa Ahmadu na Allah kai yake kulawa shi ne ya baka kai kake rabawa kowa ga Usman Muhammad sani san kowa annabi so nake yi a bani baiwa in tara
lallai mada hankali. Ya makasu zibil izi, ya mai kogon hira, ya mai alkausara, ya mai madinatul munawwara, kira mu je madinatul munawwara. Kai kake kyauta ba a tayarwa, in ka bayar ka kara bayarwa. Labai kaɗan larabawa izil arabi, ya izil arabi. Ya Ahmadu kai ka zo tun babu kowa, aka baka su sayyadi Abubakari, Umar, Usman har dali. Kan kata aka baka na